Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To mutane na kamar da yadda kuke gani yau da mun tashi da ruwa ne mai karfi a cikin garin da nake a cikin garin Kamaru garin Mayo Darle. Ruwa ne mai karfi wanda kuma ya zo da iska da kankara da kara kuma sosai. Nan ni ma kofin gidan da nake kwana ne. Fitowa na ke da wuya ni ma naga gida fa dan tabo kadan ya dan rushe ta wani bangare kamar da yadda kuke gani ruwa da yake tsaye. Allahu akbar, can Kano ana fama da zafi amma mu kuma muna fama da ruwa. Nan ma kofan gidan wani bawan Allah ne shi mai da ruwa ya dan taba masa gidansa ba kaɗan ba, kuna gani dai ta yashe gidan. Nan ma gidan wani ne wanda ta kwaso kwanon gidan gaba ɗaya ta zubar da shi, ga kwanuka dai gashi nan da yadda ya wakana, sai dai mutu su da addu'a. Nan kuma shagon wani bawan Allah ne, yadda shi ma shago ne guda biyu, akwai wannan shine babban, wancan na barin kuma shine karamin, amma shagunan gaba ɗayansa shi ma kwanon saman gaba ɗayansa ya sauka, ko kaɗan bai rage ba. Abu da ya zama asara kuma lokacin da baya ciki. Nan kuma kayayyakin da suka samu matsalar ne da aka fitar da su aka tara su a gefe. Nan ma ga bokata da flas da kuma kwanuka, ga mashinin da ya kwaso kaya ana zubawa a ciki domin a mai da kayayyaki gida. Ga mai shago da kansa yana jidan kayansa da kansa da kuma yaran unguwa suna taimaka masa, wasu dai daga cikin yaran, domin kaya zai koma gida ko ba shirya ba. Nan kuma matan unguwa ne, kun san abu ya faru dole ne iyaye su fito, su wasu su tasa jaje da kuma wasu kuma gulma ne da sauransu. Gashi nan dai an tsatsaya na ta kallon sa, hai mutane kenan, kuma kalilan ne suke taimaka masa a cikin wannan aiki. Kalla duk taron mutane na maza ka gaba su fi yara udu ne suke taimaka masa ba. Kalla ga mazaje ga matasa, da daga can kasar yau sama duk mutane ne wanda suke zo ta yashi, amma kalla ga China ta dauko kansa da kansa, ba wanda suke taimaka masa in ba yara ne guda uku ba na gani. Kowa dai sai dai addu'a, sai dai mu ci Allah mai da masa da abun da fi alkhairi, waɗanda wannan ruwan ya taba Allah mai da musu da abun da fi alkhairi. Allah ne. Nan kuma kuna ganin giddin kofan gidan wani ne, duk gidan ba abun da ya taba ba wannan gid ba, duk karfin gid amma shi kadai ya taba. Allah ya nuna mutane ikonsa. Nan kuma wani ruwa ne wanda yake cikin gari wanda ya raba garin biyu, wanda wannan ruwan da kuke gani a ranar da wannan abun ya faru, ruwan ya ci wani yaro, sai da mashi Allah ji kansa, Allah gafarta masa, Allah sa ya huta. Mu kuma ta mutu Allah dauke mu cikin imani. Ga ta nan dai gada ne wanda ya dan raba garin biyu, gefe da gefe ne ruwan yake. To Allah gafarta musu wanda suka tsara, kuma Allah ya bar musu da abin da yafi.